Shata kenan. Eh. Mahadi mai dogon zamani. Eh. To sai ka rera musu su je. Alo, lala mai ganga ya gode, yaran mai ganga sun gode. Kun san ne, na san ku, ga nazifi, ga kima. Ta, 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 ta. Ala mai ganga ya gode, yaran mai ganga sun gode. Na yi nisansa cikin tsoro, yadda gani can nisa na kuru, kuzuwa da ya kai ta mun. Gidan da makwabta sun to ganin ta da mai santa, wata buzuwa ta ta kudanta, jama'a ga su da al'adu. Wanda lokacin da na fito harka irin wannan, ni dama can ina ƙaunar harka irin ta drama da kuma waƙoƙi irin haka na gargajiya da ake gabatarwa. So bana mantawa idan na zo kusa da mahaifina ko ya je kasuwarsa ya dawo, yakan dan samu rediyonsa ya kunna. Yana dan jin labari. To dan siyasa ne irin tintada. Wata waka da yake ji PRP siyasa tana cika alkawari gare mu ne ko waye. To sai na zama ni da kaina ko da baya na. Sai ka kunna. In dai zan samu rediyon ba a kai ta da nisa ba. Zan je in dauko saboda wannan kaset din baya rabuwa da wani.